Wato jama'a wannan su ne manya-manyan sojojin da suka yi shahada na jamhuriyar musulunci kuma su ne manya-manyan sojoji wanda ake ji da su a jamhuriyar musulunci guda hudun nan. Gabaki ɗaya sun yi shahada a wannan haɗin gwiwan da aka yi na farma jamhuriyar musulunci ta Iran. Kuma sannan an yi asarar rayuka na yara da ƙanana da mata wanda har yanzu ba a san iya adadin mutanen da suka mutu a jamhuriyar musulunci ta Iran ba. Duk da dai yanzu hare-haren sun lafa, kayan aiki sun sabi wayanda aka canja sun fara aiki kuma suna barar da jiragen kasashen nan da suka yi rubdugu da kuma mizal. Nan take muka hango shugaban kasar Jordan tun yanzu nan da safe-safen nan, saboda sun tabbatar da cewa burinsu na kai Iran ƙasa ga baki ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba a yanzu. Tun yanzu fa ya fito ya ce fa ba zai taɓa yadda da mai da murtanin da jamhuriyar musulunci za ta yi a yanzu nan ba, in har sararin samaniyanta makamin jamhuriyar musulunci makamin Iran zai ratsa sararin samaniyarta to zai tare shi. Jama'a wa'annan fa su ne musulmai, yan uwan musulmai kuma, amma musulmai ne yan uwan kuma Yahudawa kuma yan uwan kafiran kasar Amerika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da aka afkawa jamhuriyar musulunci dukkansu sun ja baki sun yi shiru, dukkansu wallahi ba inda ba a kai hari ba. Shi yasa sai Khamenei ya fito yayi ta jan kunne ga manya-manyan sojojin nan da suka yi shahada, ya dinga cewa in dai American ce kar ku sake ku zauna da ita, kar ku sake ku zauna da ita. Ya santa kamar yunwa cikinsa, ya ce kar ku sake ku zauna, babu amana babu sulhu babu amana tsakaninmu da American mutuwa ce kawai. Amma wa'annan suna ganin cewa wai a tassauta a yi kaza ya fi sauki. To mu a tunaninmu a tattauna wannan nema ita kanta kasar American din suka samu wannan bayanan sirrin har suka kai wannan manya-manyan har-hara. To kun ce kar a kai wajen makirkiran nukiliya, matatan uranium na nukiliya, to a yanzu haka an kai hari, duk da dai mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ta cire komai ta canja masa waje, kawai hayaki ne yake tashi a yanzu haka a gurin. To yanzu ga irin tana, bawan Allah nan duk maganar da yi a kasar Iran ba a tsallake masa, ba a taɓa tsallake masa magana ba sai akan wannan zaman da aka yi na kasar Amerika. To gashi yanzu abin da ya jawo, gabaki ɗaya an shahadantar da su, ga kuma muggayen hare-hare, ga asaran mata da yara ƙanana da al'umma har yanzu ba a tantance ba. Wallahi wani labarin ba za mu iya kawo muku ba, amma dai yanzu komai ya fara tafiya normal. Kayan aiki rada sabi duk an fito da su, kuma a yanzu ake tunanin kasar ita kanta jamhuriyar musuluncin za ta mai da martani. Har mun hango shugaban ƙasar Jordan ya fito ya yi bayani, to sauran ƙasashen ma suna nan, ko da ba su fito sun yi bayani ba, mun tabbatar da cewa an shirya musu kayan aiki da mizali da abubuwan harbo makamai, ba zai ma wuce sararin samaniya ba, barantana tafi kasar Yahudu. Duk da dai makaman kasar jamhuriyar musulunci baya jin duk wani abin kariya. Saboda haka dai a ci gaba da addu'a, kuma mun tabbatar da cewa akwai haɗin baki daga cikin mutane na cikin gida, akwai azzalumai, wato akwai munafukai daga cikin gida, wanda kuma insha Allah su ma ƙarshen su ya zo. Amma dai fa yanzu komai zai iya canjawa, saboda haka a sa jamhuriyar musulunci dai a cikin addu'a, ko ta muje ko ta barbaje.